Je proclame solennellement l'indépendance du Niger. Okugautan Augustin Shekara Tarbuda Rita de Sutun, Okugautan Augustin Shekara Tarbuda Ashirin de Biu, Ita Chiraner Bikin Chika Shekaru Sutun de Biu, the same ancient Kankasan Niger. A bana jihar Talabiri ce za ta karbi bakuncin bukukuwan a zaman wani bangare na bikin ranar yancin kai da za a yi a wannan Laraba 3 ga watan Agustan shekara 2022. Rana uku a cikin watan takwas.